Assalamu alaikum jama'a, barkamu da haka. To bayanin mu ne shine ta yadda za ku mayar da cikin wayan ku sak irin iPhone. To da farko mu shiga Play Store. Bayan mun shiga Play Store to sai mu search na iLauncher. Mun ga shiga to sai a shigo na biyun nan. Yawwa kun ga irin iLauncher nan shikenan sai ku sauko shi zuwa kan waya. Bayan kun saukar sai ku koma baya. Sannan ku kara shiga Play Store again. A koma baya a zo wajen searching. Kuma sannan a rubuta. Bayan a rubuta iLauncher sannan sai a rubuta iControl. Bayan kun yi searching na iControl, to a nan gurin sai ku zaɓi daya ku sauko shi zuwa kan waya. A nan gurin da yake ni na sauko shi, sai ku sauko daya zuwa kan wayanku kamar shi wannan. Sai ku sauko shi zuwa kan waya. Bayan ya sauka sai ku koma baya. Sannan ku kara shiga Play Store wajen searching. Ku zo ku yi searching na look and notification. iOS. Sannan ku rubuta iOS sai ku yi searching nashi. Bayan kun yi searching shi ma sai ku shiga na biyu nan, sai ku sauko shi zuwa kan waya. Bayan kun gama wannan sai ku fita gaba daya baya, sai a shiga Chrome browser. Bayan an shiga sai shi kuma nan sai a zo a yi searching na iNote. APK. Yawwa yana kawo ku nan gurin sai ku shiga na saman nan na farko. Yawwa to kun ga anan saman shi wannan shine iNote. Sai a sauko kasa. Sai a zo a danna download din nan a nan gurin. Download. Kun ga wannan download din shi za ku taba sannan ya sauko. Start downloading. Sai a taba OK. Kun ga kenan har ya sauko. Sai mu shiga. Sai mu sauko zuwa kan waya. Bayan ya bude to daga nan ne za a zo a fara aikin namu gaba daya a nan gurin. Sai mu shiga ciki. Sai mu zo mu taba Control Center. Mun ga rubuta Control Center. Sorry, wannan tallan su ne da muka shiga aka samana. To da farko sai a saman nan farko kun ga an rubuta all enable. Sai a taba enable din nan. Sai a zo nan gurin basic setting. To a nan gurin ne inda kuke so wannan naku ya fita. To kaga ni nawa a zaman right yake. Idan na taba button nan sai koma kasa nan. Idan na taba right kun ga a hannun dama. Idan na taba left ma a hannun dama zai dinga dawowa. Sai a sauko zuwa. Kun ga size bar. Za ku iya wannan nashi girman shi, tsayin shi. Za ku iya rage shi, za ku iya mayar da shi karami. Ga color ma a nan gurin idan kuna so za ku na rage color. Kun ga yana ta raguwa. Yana ta canjuwa kala gashi ne. To bari mu bar shi a ja. Kun ga wannan alpha shi kuma wannan nashi ne opacity nashi yana raguwa kuma yana karuwa. To bayan an gama wannan sai a koma baya. Bayan an koma baya to za ku iya canza background nashi. Sai ga sun dai kala. To bayan an fita sai a fita baya a koma baya. Yawwa zai kawo mu nan gurin. Bayan ya kawo mu nan kun ga abin namu idan muka yi haka kun ga ya taho background
ta yadda kuke so ku yi kenan. Bari mu mayar da irin na iPhone da. My God, babe, I just want some quick cash, you know. Really? How come? I don't see a lot of affluent. Da yake datan namu a buɗe ne shi yasa yake sa mana irin ta yadda yake sa mana talla. Idan kuka haka kun ga irin na komai nashi irin na gashi nan na iPhone, sannan a koma to sai daga nan mu zo kasa kun ga iNote a rubuce na iNote sai a shiga. Kun ga iNote shi ma enable iNote a farko sai a kun ga ya fita, to sai ku zo ku cire wayannan gaba daya. Idan kuna so za ku iya rubuta sunanku kamar misali Bukar State. Idan muka yi OK to zai iya fita saman nan. Kun ga muna enable na wannan gurin gashi wannan ma fita. To idan muna so za mu iya cire wayannan gaba ki daya. Kun ga shi ma ya fita Bukar State a saman nan. To sannan shi ma sai mu fita mu koma baya. To sai mu zo nan gurin mu shiga lock screen and notification. He sent me his picture. No way, let me see. Oh, girl, don't tell me you're out of data again. Da yake application ana yawan amfani da shi yasa wannan yake da shiga. Kun ga wannan English. To sai shi ma ta ba enable a nan sama. Mommy, yes? Please, can I get $50? Does it look like I am made of money? Kun ga kenan sai a fita. Shi ma kuma kun ga irin abubuwan su nasu gaba da irin notification control. Sai shi ma a koma baya. No. Kun ga kenan shi kenan an gama sai mu koma gaba. Sai mu shiga iLauncher. Kun ga iLauncher na rubuce. Muna shiga sai mu danna agree. Kun ga cikin nashi komai nashi ya koma irin na iPhone 7. Haka gashi nan. Idan kuka yi haka gashi nan irin na iPhone. Hasken shi ma za ku iya karawa ku rage. Sound nashi za ku yi playing video ma nan gurin. Kun gani komai nashi ya